yarinya fara kyakkyawa, akan ki nake tunatarwa, suna ki shi ya kamin tsawa. Bani ji ban gani sai shi, bani yin abu sai dan shi, ya janye karnayi kokawa. Allah ya taimaki sarki. Wannan shi ne yayi wallahi. So yanzu kana garin muka sake mara anan gurin zai yi, ka dai ga yanayin location sun. Saboda ka ga ground din mun samu. Eh gaskiya ne. An samu eh wannan ba gaskiya ne ga abubuwa. So ina ga cameraman din yazo sai mu fara. Ina yake wanda zamu yi aikin da ita. Sai ai walatinin din magana ka gane. Ina yake latinin din yazo ya samu na. Askiya ko? Ya samu na askiya can. Sai dan yi daking din shi, darkness din shi. Okay. Ta nan bangare haka ka gane. Okay to shikenan. To ba damuwa. Zai yi ba wa. Sai mun gangara can. Okay, sai mu hawo can gurin saman kenan dusan nan. Okay to ga wasu kurayen abin nan ma na ga dai zai yi gaskiya. So ina ga abin da zamu yi kenan. Shikenan ba damuwa. Bari sai mu sa shi.